ku yi maza ku danna subscribe, sa'annan ku taba alamar rawa domin samun sabbin shirye-shirye. Ya naga sai murna kike yi ne? Wallahi ina cikin farin ciki, zan yi ido biyu da Matawalle. Amma ke kaɗai naga kina yin murna. Wallahi ba ma ni ba, manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati so suke sun ido biyu da shi. Ni ko kin ga hakan bai dame ni ba. Wai dai munafurci ne da bakin hali da yake a kokon rai. To kowa ya saurara, ga shugaba nan mai girma sun gam yana nan zuwa. Me zaki faɗa akan halayensa? Ya dai sunanta gaskiya, ko an binne ta sai ta tona kanta. Mun koya daga gare ka jagoran. Matawalle, ina sauraron ka. Barkanku da zuwa gaba daya. Me zaki faɗa game da dawowar mahaifinki, eh? Gaskiya na ji daɗi sosai. Ina jinki, ƙarasa bayaninki. Masu sauraro, ku ji ni, duk wanda Matawalle ya yaba, kuma har ya bashi wata kyauta, ko da a ce ruwan sha ne, to wannan mutumin ya zama abin kwatanci. To gashi za a yi wa akawunta ƙarin matsayi, ko me zaki ci game da haka? Matawalle, ina akawunta zai koma ya ci gaba da aiki, eh? Zai koma babban ma'aikata. Just for fun.